ga mu a set na dan minista Dewan cikin yardar Allah. Allah ya ba mu sa'a. Dan minista. Dan minista. Ya riga kowa da kowa na gama amana sai dan amana dan minista. Dan minista. Mun zo location din dan minista. Ya dan minista nan. Ga ni kuma ni ne minista. Ga fa ubana nan wannan kun ga ubana nan wannan. Wannan fim din minista nasara minallahi Allah ba mu nasara amma ba da suka mun ubana nan kaga ubana nan wannan aka ce nasaru minallahi wal fatahu qalila Allah ka ba mu sa'a da rahama nasaru minallahi fatahan qariba dan minista Dewan nasarul minallahi Allah ka ba mu nasara da daukaka a dan minista Allah ka taimaka mu Allah sa mun fara a sa'a Allah ya ɗaukaka wannan fim namu ne suna dan minista ku biyo mu Dewan dan minista insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu ma dai ga mun tsinduma a cikin Kannywood za a fara ganin mu a cikin talabijin yanzu. Wannan fin na dan minista babban fin ne wanda ina pass din mu na Niger, Cote d'Ivoire, Burkina Faso. Kun jima kuna cewa in fara fim to yanzu ga ni a cikin fin dan minista. Portrait dan minista.